Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a wannan sabon video a wannan tasha ta mai suna Kasuwar Media. A video mu ne yau insha Allah zamu muku bayani dangane da wasu tambayoyi da mutane suke mana ko kuma ce suke yawan yi mana. Akwai mutanen da suke yawan yi mana tambaya akan cewa shin yaya zan rufe subscribers dina? Yaya zan rufe subscribers dina? To muna yawan bada amsa irin wannan. Mun bada amsa da yawa. Amma kuma koda yaushe ana yawan yi mana tambaya akan yaya zan boye subscribers dina. Shi yasa muka yi wannan video domin mu sanar da kowa a jumlace ma'ana a dunkule mu sanar da kowa mu tura sakon ya isa gun kowa. Wanda wannan sako ba komai bane face. Muna so duk wanda yake da irin wannan tambaya a ransa ya sani cewa kamfanin YouTube sun dakile batun rufe subscribers. Saboda haka yanzu babu batun rufe subscribers. Duk wanda yake expecting cewa zai rufe subscribers din sa to yanzu ba zai yi ba. A da kamfanin YouTube sun bada wannan dama akan cewa kowa ya je ya rufe subscribers din sa idan baka so a san subscribers din ka nawa ne. To amma yanzu ba mu sani ba, ma'ana ba mu san dalilin da yasa kamfanin YouTube kawai suka sauya shawara dare daya suka ce sun dakile batun rufe subscribers ba. Saboda haka yanzu duk wanda yake da wannan tambaya a ransa ya sani cewa kamfanin YouTube yanzu ba sa bari a rufe subscribers. Ba sa bari a boye subscribers saboda yanzu kawai suna so kowa a ga subscribers din sa ne. Ma'ana ya zama na cewa idan ka zo channel din mutum kawai zaka ga subscribers nawa ne da shi, ma'ana followers nawa ne da shi a channel din sa. Ba buƙatar a boye subscribers. Shi yasa yanzu kamfanin YouTube suka canza kwata-kwata yanzu ba sa bari a rufe subscribers. Saboda haka idan kana da tunani ko mafarkin kana so ka rufe subscribers ɗin ka ma to ka farka ko kuma ce ka daina wannan tunanin. Saboda yanzu ba zai yiwu ba, kamfanin YouTube sun dakatar, sun dakile, sun hana. Saboda haka kowa ya yi hakuri kawai ya ci gaba da harkar YouTube ɗinsa a haka. In subscribers ɗin ka nawa ne ma, wani idan ya ga subscribers ɗin ka ko da ba su da yawa zai iya taimakawa ya maka subscribers. Zai iya taimakawa ya maka subscribe a channel ɗinka. Saboda haka yana da muhimmanci kawai ka yi hakuri ka ci gaba da dora ayyukanka a channel ɗinka. Koda kuwa baka rufe subscribers din ka ba, na san dai wasu ba sa so a ga subscribers din su, ba sa so a san nawa ne subscribers din su. Amma kuma yanzu kamfanin YouTube sun hana rufewa. Saboda haka kowa ya hakuri. Wannan shine sakon da muke so mu isar a wannan lokaci ko kuma in ce a daidai wannan taki dangane da rufe subscribers. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan video to ka daure ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka tabbatar da sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon video. Mun gode sai mun sake kasancewa a video na gaba.